أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. yau ga mu a ƙarƙashin biro wannan na Ittihad da ke karcen Cangare. Ittihad muna a cikin biron shi a ƙarƙashin kula ta shugabansa da ake cima Malam Yahaya Abubakar. Malam Yahaya Abubakar, insha Allah ina so in yi muku tambayoyi game da wannan kungiya ta Ittihadi. Insha Allah a kai tsaye ina so in shiga cikin tambayoyinka. Bismillah. An bani dama. Na baka dama. To masha Allah, na gode. Tambaya ta farko malam. Na. Ita wannan kungiya ta Ittihadi, menene dalilin kafa wannan kungiyar ta Ittihadi? Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa To barakatuh. a takaice dai ita wannan kungiya ta Ittihadi kungiya ce an kafa ta akan manufofi wanda yana daga cikin shi dalilin kafa ta dai a jimilce, wato haɗa kawunan maddatan alkur'ani. Saboda yau in muka duba duka kowace gungu-gungu na mutane suna da shugabanninsu, suna da kungiyoyi masu kare su. In muka ɗauka kamar sandikata kyan taksi suna da tasu kungiya mai kare su ko akwai ta 'yan kokowa suna da mai kare su, akwai ta 'yan aikin hannu, ma'aikatan hannu masu koyon aikin hannu suna da kungiyar su sandika wadda take kare su da sauransu. Kai to a dai gabarce ni hamma mata masu zaman kansu yadda an san dai abin da nake nuni, akwai kungiyoyi ma wanda suke kare su su. To ya kake gani mutane wanda Allah ya zaba, wanda mahaddatan Qur'ani, a ce ana ta yi haka nan ba wani abu wanda yake hada su? To yau muka duba sauran kasashe da suka ci gaba sun jima da irin wannan ittihadatin, wanda kungiya ce a haɗu wadda za ta haɗa manya-manyan makarantar Qur'ani. Su mahaddatan Qur'ani in har suna haɗuwa to za a yi samun ci gaba fiye da ce suna rarrabe. Saboda misali mahaddaci wani gogagge wajen Alƙur'ani ya haɗu da wani waje ɗaya, an yi karatu abubuwa kashi ɗaya, za ka samu cewa za a samu wasu abubuwa na ci gaba